su kansu hawayen suna subanta da dumi saboda damun zuci ka tambayi wanda ya taba kukan kauna da soyayya zai baka labari akwai wanda zai ba mu labari ba wanda ya taba kukan soyayya ne na'am ka taba yi Allah saka da kai to to tunda wannan bawan Allah yana da yana ni na san akwai wanda suka yi kukan soyayyan ba shi kadai ba to amma tunda shi ya fada mana gaskiya yana da kyauta an goro kana da kyautan 10,000 Allah tunda ka fada gaskiya ni ma na yi